أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم masu saurare. Almajirinku Alhaji Sharif Rabi Usman Baba, shugaban kungiyar Jama'atu Shu'ara wal Islam Muddahu Sayyidul Anam ta ƙasa baki da shine ke gabatar muku da wannan waga mai suna Isar Matsayi. Dan neman ƙarin bayani ka buga nambar waya 08037010891 ko kuma 08137166191 a yi saurare lafiya. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Zan yi yabo farko in ce bismillah Allah, wannan wanda ya zama guda da ya zuljalala, kadai tashi da yi mai bauta ne kamala, yi mai kishiya ya zama shirka balala. Alƙur'anu ya faɗa qul huwallahu ahad. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Ya Allah domin salatin kada ta salimu marasa da ni kara shi kunsho magabanmu, wannan wanda ya zo da dinin islamu, bawa ne na Allah wa rama a gare mu, abu zahara dan abdu Sayyiduna Muhammad. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Alaye cikin salatin har sahabu su ne daga rayuwa ta su suka ba habibu, dukansu sun sallama da jiki da kalbu, sun karaka shi gwanya gwanan kashe masu aibu, waɗanda suke bautar wannan Allahu wahid. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. A salatin ba na mancewa auliya'u, waɗanda cikin ƙauna gada suka yi fana'u, suka rike bauta ga Allah mai sama'u, ilmul ma'rifati kai nai sun kai baga'u, ba su ganin gairu sai dai Allahu wahid. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Misali shehu Tijjani tajul auliya'i, wani balama ka tumi jikan mai Isra'i, da Shakjilani dan umma mabuwacin du'a'i, har barhama gwarzon yaban hangon su'a'i, daga mai kinsu to ya ki Sayyiduna Muhammad. Ko mai ji na za ya zamto mun kiri ne, to ka nutsu karji zance na za ka gane, su dai auliya wa aikin su a zahiri ne, ba shakka su likitocin zuciya ne, su wanke ta su cika ta tabba da san Muhammad. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Dan haka duka mai bin su za ka ga ashiki ne, mai nutsuwa mai yawan bautar rabbuna ne, sannan mai kwaikwayon sunnar Mustafa ne, ko da za ka gan shi tamka da mahaukaci ne, amma zuciyarsa tabtake da san Muhammad. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Fasaha ilimi rabbuna ka da dogare ni, a wagar nan isar matsayi wa bayani, girma da isar Mustafa dan Adnani, an faɗa wajen hadisi ko Qur'ani akan cewa ba kamar Sayyiduna Muhammad. Isar matsayi ba kamar Sayyiduna Muhammad. Muhammad Mustafa sha yabo
ƙaunar ka dole ginin Allah tilas mutum ya gani ya kyale dukan lamari da shi aka bude aka kulle ayyirri mun yi buɗa mi masalale mi ladabi mi durkuso a gaban Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad karimi wanda duk ya zo ya duka gaban shi daga bukatunsa ta kyanan za a bashi kuma shafa duk zunuban da suke gare shi ai masalama ne ran kiyama sai ya ganshi cikin inuwar Allah da alfarmar Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad almustafa ga mu mun duka dukkaninmu bayi ne Mahmudu kai ne shugabanmu ba mu da kowa kai kadai ne zaka ba mu daga wani mai akwai gunka ne ya zo ya samu ga mu a duke a gaban ku sayyiduna Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad bukatar mu farko Muhammadu Mahmuda kula mai ce rayuwa mai ta cikin ibada gurin mutuwa mun samu khatamatu sa'ada a dauran mu bakin mu na kalmar shahada ruhi zuciya duk suna kaunar Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad kuma sannan an saka mu cikin kuburi kula mai ce mana hallarar kuma san huduri kun tambaya haƙƙinku ne farko a tsari sai an samu gaunar ku ta ci gaba kusuri ake samun rahama sayyiduna Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad kula mai ce Mahmudu in an tambaye mu mace da matambayan namu ku ne shugabanmu mace sannan daga halitta ku ne imamu ku ne ke raba ramar Allah rahimu mace haka muka san ku ya sayyidana Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad sananne dan sanannu Muhammadu ba kamar shi ko Allah da Muhammadun ne an kasan shi da Allah taska ne ba wanda ya san shi mabuwayi Allah da ya yi na ban a san shi sai ya yi damga a hasken zatinsa wahid isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad da ya yi damga a hasken na zatin nasa shine ya saci cikin hijabai yana ta tasarrufi ne yana da tsarkake shi domin mai sheshiwa ne a ƙarshe arzikin rabbuna ya ce da shi ne kun abdi Muhammadan sai ya zamo Muhammad isar matsayi ba kamar sayyiduna Muhammad da wannan arzikin ne Allah ya yi duka halitta wacce idanu ke gani haka zahirinta har wacce ba a gani da shi aka yi ta